Fata ne? Na kira ka tun da zan baka dauka ba. Awa tun ɗan sai kana ki tun da gaban daga ba ka san bacci nake yi. Lafiya ne? Kana ina ne? Ga nan daki kwanci. To ai ka zo ta samu ne. Babban samu ne aka yi kenan. A zo kawai dai ma hadin da muke haduwa kawai ta samu. To lafiya lau ma dan wurin. Sai mu haɗa. Ba ta samu. Wannan muna cikin wani hali. GBS sigarin nan ta ƙara kuɗi. Kuma kyauta muke siyan ta, amma yanzu ta ƙara kuɗi. Kai ma ke faɗi a nan ya wannan ai kun sani yanzu wannan caca ita na sa gaba komi na ya ƙare yanzu ma wayan nan da zo sai ya ma Oke ka zo da waye ni ma ina nan kan layi nake to amma ka sa to ai ni da man ina nan kan layi. Lahiya sawai ka zama ka dai da ba mu wasa. Na sigara muna ƴarin. Muna sigara muna. Sigara dan ban sigara guda an ware Musa ka sai ina jin sigarin nan na caji na ganin katin wurin. Zabar wani abu ne mai gari ka sigara guda ɗaya. Yanzu dai sigara ai ka san yanzu sigarin nawa take? 50 take. To lahiya no ba na guda. Dama ina banka 350. To lahiya da dari gunki nan baka da matsala ba. Ni mu je wasa kai ne wasa. An ba ni kai. Muna sigara muna ƴarin mu. kuma ban guda ita Kai 750 wani ke banka. ba matsala ba za a gan wasa za a ba Ki ka sa sa. Na sigara muna ƴarin mu. Ai ba ni da Ana caci ana sigari. Ara da uku. Ai yes. Ana caci ana sigari. Ya sigari kina shan wuta wurin jama'a. Kauce. Kai. Kai nawa ka sa ai ni nan wurin na yi cak. wallahi Kana ganin wasa. za a aikace Ce wai kai caca ma ƙarya ce. ya za a aikace Kai caca ma ƙarya ce. Kai kana ganin zai ta. wallahi sai aka bi iskanci sai buga uba sai Sigari ta. wa ka bi iskanci Sigari ta. kai ko ya kake ba ka bi iskanci ne sai ba ta wa ka an biya ni sigari ba Sai an biya ni sigari. wa ka bi iskanci Wai kai da a ce a shi kai kai da man duk in za a zo ana sassana wajen sun ka da ka zo wuce. ba kawai a ce ma Sai an biya ni sigari. ai ya riga ya ci wasa kuma an ba shi ya kai da man da za a zo na wajen sai ka tada mutane hayaniya Wai, ashe ke ce wallahi na ɗauka kwala ne Allah abada. Allah na sa kwala. Abada ne. Iya da wallahi. Ya gida ne. Da iya da. Ina haka. Wallahi aiki na aka yi. Kasuwa za ki je ne? Wallahi. Ni ne kika biyo ta nan wuri na ne. Eh. Wallahi kin san da yake nima ina cikin area daɗi kwala area sun daɗa ko ina wallahi na sama wasu gayu ne na tsama da su na sa su ne ma na ɗauko wannan makaman na fito da shi. Kin san da na san ke ce ba zan iya fitowa haka ba. Wani dawo gida na ɗanyi lakwa saboda kwala wannan sai a yanzu abu da aka yi ne. Da iya da. Yanzu ya za a yi. Kai a ya'i. Rais millimeter sun kafa gaskiya. Rais millimeter kwai su da dandano. Ga shinkafar da ta yi fice ko a cikin gida. Ga shinkafar. Abba, jiya suna da daɗin ɗanɗano. Gata da afki a cikin tukunya gata da sauƙi wurin taunawa a baki ba tare da tsakuwa ba. Ba banza ba ce ga na daji akan ban son in kawo kowace shinkafa a nan gidan ba ta jiya rice shinkafa. Shinkafa ce wadda ke da daɗin ɗanɗano ga ya ba ta da tsakuwa. Shi yasa ke ganin kawo buhuna da yawa a gidan nan domin ba sun ta ƙare.
gaskiya muna godiya da wannan ja rice shinkafa da kake kawo mama a koda yaushe. Ga shinkafar da hajji ake wa mutan gida ya rice ce, haka shinkafa yar kwarai ya rice ce, kai fice ko a cikin ƙasa ya rice ce, da alhaji har hajiya ya rice ce. wani ne na da jiranka hayo ba ga ko kai ban canza ba ta so kawai ne wando kawai ne da jawo na sanya na jiki ai na ci mata samu ya za to ya biye samu na bare sai isha na mai ka san yaran nan samsiya ba sa shamsiya wallahi kin saka ce ka ni ga Allah ka bata mare wallahi sai za abun alheri ya same ni wannan abun alheri ne muna da kudin da za a je a hidiman ne yanzu yanzu ba abun alheri bane same ni gaskiya wannan ba abun alheri bane ba gaskiya na aza wannan magana kofar ne ce ta taso shi yasa ma ko kai ban canza ba da tawo amma kawai ka ce wani to yanzu jika an ce a tura to da me zaka tura to baba ba ya a tunanin kuma ya za a tura ba kuma yanzu a wani jinya za yanzu ba mu mahita to ai shiru ce na ka ci ba mahita kawai to yanzu ya za a yi to shine sai mu san ya za a yanzu gaskiya akwai ne maganganu ƙasa sosai dole sai dole yanzu ai ta asali da za a yi ba ta da yanzu ka zo ka ja wannan rigimai wannan ai rigima ce ka ja maka kanka wallahi ko kuma ce ka ja mama rigima ai baba ka ga ina son yayin ne da baka ta to dan ka san ta sai a tunda baka da aure zaka sai ka hakura ai ba ta hakura kowa baka yana to yanzu sai a nemo mahita ya za a yi to yanzu ya za a yi kai nake saurare tunda kai ka ja wannan kurai to ni da yanzu ka san jauri na ba ko sisi ban kuɗi ban ajiye ban ba wani ajiya ba to ni ma dai dan canji ne amma dai yanzu da za a yi na ji kamar ana wata magana wani abu ya ɗan samu haka ana ɗan samu kuɗi ta online a gani to bari zan bincika in je aiki a same shi yauwa ba ka ce na ji wani nura adamu ungoma na magana shi ka gani to in na koma zan tafi shi in ji ko kuma hai bari zan haɗu da shi da kira shi amma bari zan haɗu da shi to ko kaiwa ni ban zuba idan na haɗu da shi ya man bayani zan kira ta zuba ko kaiwa ni hana da daɗi da ake to shi kenan la da sai mun yi magana mai bari je da wata kai dan dakata haba mai gida za a kai ka bani ba abin da ka ba cikin gidan nan kuma ka kama hanya kai tahiyar ka haba kai kuma ka san ai ba kai adalci ba a yanzu neman zan hita kin kuwa sanin ni ban da kuɗi ai kamar ya baka da kuɗi tun ɗazu ina kwance ina jin yunwa kuma sai ka kama hanya kai tahiyar ka ni wallahi ci ma bacci kike yi yo bacci yunwa ce ta sa ni na kwanta amma ba bacci kin sani ban da kuɗi kin kuwa sanin ban da kuɗi a nan da nake suna nan a je koye su ake wa ya san ban da ko caje ni gani kin ga hewa ta ko ka gashi na samu wallahi ba kuɗi na kin banza na Allah ba kuɗi ka ce ka ba matan mutane matan waje ka mika musu kuɗi ni ko ina cikin gida amma ba abin da za ka inda kin yadda ba kuɗi na bane ba Allah to ko ma nawa ne duk yadda za ka yi sai dai ka ce ka ko biyar ba ni ba ko biyar ba ka samu ko biyar ban baka dan Allah ki ko biyar ba ka samu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wato mu waje mu takura ma yara amma cikin matan mu su takura mu ba komi za an so nima baby lafiya kalau ya yau ya su mama ya su baba fatan kwana lafiya ko to ya kike kin san lafiyar ki shine abin tambaya a garin ko saboda na damu da ke irin san da nake maki anya Allah ko a kina mamaki ne kan ku ka sani mata inda kin san da nake son ki dole ki tausaya min to ya danganta ni fa tsananin son ki ya hana ni komai a duniya lasa da gaske kake mulmushin ki na sa ni farin ciki a koda yaushe da zaki tama wannan mulmushin da na kasance cikin farin ciki har abada. Alasa da gaske kake. Da gaske nake mana. Ko kina mamakin haka? Ai ne ka faɗi magana ban mamaki saboda na san haka ma ne. Waya magana auren mu. Da uban wa za a ɗaura aure yanzu?
wane ne za a daura auren da shi ke ban raba ki wannan waya kawo shi na gidana shi kai ban shi kan ƙara ganin ka nan gidan ba ban ga ma ba ke kuma da wata kaushi ba bayanin komi da komi kawai sai ka zo kai tsugunna cikin gidana ban san da kai ba in ko ba a gaya mun bayanin ga abin da ake ciki ba sai ka zo kai tsugunna cikin gidana ina ganin kana wurin sai in shigo kan ƙara ganin ka na gidana na gama ba san ka mai kuɗi nake so kana yana ni wanda nake so shi ita ba ta san ni kai ba ni san ka ta kalle inda zaka kan ƙara ganin ki an ƙara ganin wanda zai zo ya ɗaura ma aure ne uban wa zai ɗaura auren nan gidan ina da gidana a zo a ce man ni a zo a ɗaura aure ban san da shi ba don kure na ma arziki to ni sai na ci mutum kan ƙara ganin mutum mai kuɗi nake so